wannan abubuwan da ake faɗa a cikin rekod ɗinka gaskiya ne? Hakan. Sannan so da yawa yi ne na zama ƙashin bayan rayuwarku. Wannan dalili ya sa kullum ina kwana ina tashi da tunanin me zai sa a cikin waɗannan samarin naki da suke kai komo a gidan nan ki ware ɗaya daga ciki ɗan mutunci aurar da ke Amina. Babu komai kaka, insha Allahu zan yi biyayya da umarninka, ni ma ba haka nake son ganin kaina ba kaka. Marwan, ka dubi irin wayannan sarƙoƙi da ka sa a jikinka kuma kana ansa sunanka dan musulmi. Wannan sarƙoƙi da ka sa ka sani babban haɗari, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk mutumin da yake kamanceceniya da wasu mutane to a tare da su yake. Na tabbata wannan sarƙan da ka sa a jikinka wanda bai taɓa ansa sunansa a musulmi ba shi ka gani kai sha'awarsa ka sa wannan sarƙar a jikinka. Kuma zaman ka nan waje kana zama na fara jin ƙauri ya tarnike. Kaka wani yake faruwa ne kaka, mene ka bar ni a cikin duhu? Akwai wasu 'yan canji a jikina ko asibiti za mu tafi ne, kaga mu je a dudduba lafiyar ka kaka. Kai kaɗai ka rage mana fa kaka. La'akari da abin da su Marwan suke aikatawa na kwacen waya da baburan mutane, abin ya kai ga har ga taɓa hukuma. Ya kamata a ɗau mataki mai tsauri a kansa. Na gode. Ya mai girma mai shari'a, taimako ne ji